da dama kuma wai a ce ta dawo. Rigar kaya kwaure ya yi girma to zai fitar da bawo. Rigar kaya mai ado da gulma ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya jifa ya yi nisa to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya shiga ban gani ba baya ce tarbarawo. Rigar kaya rijiya ta zurfi ruwa za su ta kawo. Rigar kaya ko yaro ne ya girma to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake. Rigar kaya gala da wanke-wanke. Rigar kaya sai a yi tsimi na wake. Rigar kaya hari ya soki barke. Rigar kaya biya ko sai fatake. Rigar kaya, rigar kaya da soke. Rigar kaya ka cire ka warke. Rigar kaya amma ana da kake wannan batun da sake. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya. Ba a sake da dama kuma wai a ce ta dawo. Rigar kaya in kwaure ya yi girma to zai fitar da bawo. Rigar kaya duk mai ado da gulma ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya in jifa ya yi nisa to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya na shiga ban gani ba baya ce tarbarawo. Rigar kaya rijiya ta zurfi ruwa za zo ta kawo. Rigar kaya ko yaro ne ya girma to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake. Rigar kaya gala da wanke-wanke. Rigar kaya sai a yi tsimi na wake. Rigar kaya tari ya soki marke. Rigar kaya tafiya ko sai fatake. Rigar kaya, rigar kaya da soke. Rigar kaya in ka cire ka warke. Rigar kaya in ma ana da kake wannan batun da sake. Malam baka ji ba. Da Allah taimako nake aron waya nake so Allah ka bani. Wallahi waya ta ci ta dauki zan dinki kyan. Waya sai ce a tana. Wallahi waya ta ci ta dauki.
ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kudi na la ilaha illallah. Ta kuma muna ta magana kawai ki ta yi shi. Wallahi ka ga in shara na wajen gidan aje ne ta sawo ki. Ya sunan ki da ke? Kuma to yaya sunan kawai ta? Zatu yayi kyau sunan naku kowanne yana da daɗi. Yanzu daga ina daidai ina ne unguwar taku? nan gaba ne kaɗan ba ne. To yayi kyau. Yanzu kamun mu rabu ya kamata ki bani lambaki ta Izzatu in duk da dai ta ki magana. Ki sa ta yi magana mana. Zan shawo maka nan ka ne. Kai, za a yi ma uga. Kayan. Wallahi na rarraba wa bari kayan nan kuma wallahi matsabban ba su fito ba mai gida. Dabe, Na jin kai. wannan harkar ta fara isa ta haka. Gaskiya na kusa in banna. Tuba muke mai gida, in ka ban mu kuma ayya ne mai gida. David, na kusa in bar cikin gari gaba ɗaya, na kusa komawa gaba ɗaya in bar nan da harkokina. Saboda wannan harkar ba ta taɓa tafiya a haka ba David. Ka gane ai. Yau an bada kaya, gobe ina an hana kuɗi, gobe ina fa zana wai wannan zai kawo mun hari ko makamancin haka. David a yanzu ya ka san ni. Mai gida Umar sunanka. Lokaci yayi da duk wannan abubuwan za su kare. To kamar yaya mai gida? Zan koma Bagadas. Zan buɗe babbar daba zan bar cikin gari gaba ɗaya. To ai hakan ma yayi mai gida, amma ko mai gida mu yanzu ko cikin wuta zaka bi ai muna tare mai gida. David, duk wani wanda ka sani ina bin sa kuɗi ko kaya, ka tarkato min gaba ɗaya kayana. Komai ya zo ƙarshe zan ban nan gaba ɗaya. Sai wanda ya cika cikakken ɗan amana daga cikin ku zan tafi da shi. An gama mai gida. Komai ka tarkato min in dai ka san nawa ne haƙƙina ne, ka tarkato min ka haɗa min gaba ɗaya da lissafin in ma ba kuɗin a baka kayana zan koma zan ban nan. An gama mai gida. An gama mai gida. Baka ma sa ba an yi barantana ka sa mai gida. Da zo ma. Rashin hankali yau. Zo mu je in ba ka wasu kaya. Sani da zuwa. Gada lafiya? To ya hanya? Wasu saka abin lafiya su jiya nake ta farin ciki ina ba su yana farin kana lafiya. Saboda shi kasa wuce. Ina so kyawo wannan fuskar lafiya kasa wuce. Ni kai saboda kika ko kuma makaranta ba. Da kin je makaranta ki so. A bar shi ya dama shiru ina mai himma. Ya ake ciki wannan ba hujja ba ce, lalle ku zo min da kuma sharayi a raye za ku zo min da shi ina bola ina bayan gari ina bola. Mai gida ka gan shi nan wajen nan mai gida. Bari na gan shi da shi na zo. Ba mu kuɗin mu. Ba na ce na kama kuɗin ka ba. Ba mu kuɗin mu ne faɗa ma. Ka ba ni kuɗi na. Ni oga ka ban kuɗi. Kai ban kuɗi na. Ba ka ban kuɗi na ba. Ba ka ban kuɗi na. Wallahi zan kawo ma dan Allah dan Allah baka yankuri. Na rantse da Allah na baka da kanan zuwa 6 na yamma in ba ka mun kuɗi na ba in ba sai na yi da kai ba sai ke nake. Allah na faɗa ma in dai ba ka mun kuɗi na ba Allah sai na yadda kai Allah. Mai gida kawai ka gane yadda ba kowa a wajen nan ko in fito ma da karfe ka sassara shi kawai. Wallahi kowa sai ya ci uwarsa za a san an taɓa ni. Allah mu je. Ba a sake da dama kuma wai a ce ta dawo. Rigar kaya in kwaure ya yi girma to zai fitar da bawo. Rigar kaya duk mai ado da gulma ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya in jifa ya yi nisa
to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya na shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya rijiya ta zurfi, ruwa za so ta kawo. Ka ɓace kwana biyu ba a garin ka. Wallahi ka san yanayin abubuwan ne. Ha, so Bismillahir Rahmanir Rahim Allah. na ga ka ƙara fresh. Wai ko baka kasan ne? Kai. Baka da labari ne? Ai kusan 3 months ma bana Nigeria. Na je America ne wallahi. Okay, exactly. So kenan ka shiga America. Ka shiga city area. Alhamdulillah kana good. So Ai saki. kai ai na gaya ma ni zan gaya ma saboda da waje da nan akwai difference sosai. So ka ji zafi ko? Akwai wani abu da zan gaya ma a can idan na wanka 2-3 ba ni da matsala, amma a nan yanzu sai in wanka 10. Abokina nan akwai sauro da zafi. Ai ina ga komawa zan wuce. Koma. Wai tambaye ka, wai ya magana budurwar nan ta Habiba ne? Okay, beauty Habiba. Ha wow. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam me faru? Me faru ke mana bayani? Ta zuge ni. Kamar ya ta zuge ka sai ka ce wani tsire. Lillahi ta zuge ni. Ta zuge kamar yaya? Da ka aran waya sai ji na arab na fita. Kana da kun yawu? Wallahi ta zuge ni. Da ka aran waya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Sannu. Yawa sannin ki. Wallahi na dan zo hanya ce ta biyo da ni zan dan wuce to sai lalura ta dan same ni. Nake dan so na dan yi fitsari dan Allah. Zan iya zaga. Oke ba dama. Akwai buta nan ko? Oke sai ki. Kake Sai jama'a da nake. Ka ga me? Ka ga me? Ka bashi. Bashi duba mana. Ka bashi duba ma. Billahi kudratu ba zan baka ba. Wallahi ba zan bada ba. Ka kawo ya duba. Wallahi ba zan baka ba. Billahi kudratu ba zan baka ba. Yawu. Har abada ne da ba wannan wannan. In ba me? Ran kudin miliyan ba zan bada ba. Ka ga me? Wallahi ba zan bada. Ka zo ka ce. Wallahi ba zan bada ba. Ba sauka lafiya. Kana ga mutum yana ta gudu. Ai ni wannan dariyar da kake sai da kake dani. A dole ni dariya kana ga ya kwace kawai lokaci guda. To wannan ni ma Allah yake yi ban kalkane ni dariyar bane. Ni dole ni dariya mu. Gaba da ya zo lokaci guda ya canza yanayin yana a bada waya a duba ya gudu. To Allah ya kyauta. Kaga bai yayi tuntube ga shi. Abokina ba ka da imani wallahi. Da wai mai dariyar nan da Allah. Ya gudu. shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya rijiya ta zurfi, ruwa za zo ta kawo. Rigar kaya ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo.